Aminu MK Record. DJ Sauti. Ke dai zan baiwa soyayya, ke dai zan baiwa. Ni ƙaunar ki nake nema mai sona, ke ce hubi safa dare burina in gamu a tare da ke baby. Gane mu a tare da ke sai murna, kar da ki bar ni ki sarai na yayi kuna. A kwana a tashi za ki kira ni mijina mai sona. Ya ki taho yarinya mai alkunya, kar da ki bar na abar sona na yi jinya. Ni soyayya ta wadda ke na yi niyya, in ki kira na abar so ta ke na juya mai sona. Wayyo soyayya mai saka sukuni, in kuma ta juya ka saka ka tsugunni. Ni dai mai sona ita dai na nuni, ba zan so wata in ba ita kuji ni mai sona. Taso mai sona sirri zan baki, na dace da fara yarinyar kirki. Sautin muryata ta kisa na yi shauki, ko a haɗa min da duka ni ban barki mai sona. Ladabi kuma gata da sada zumunci, kowa samu gwanar so baya maraici. In ban yi murya ta taba ban iya barci, ko kwana in zan fotan takunci mai sona. Haɗuwata da ke ba zan yi nadama, soyayyar mu da ke yanzu ma aka soma. Alkhairin ki garan ya zan in rama, ban iya barki tsawon kwanaki 10 mai sona.